dan za ka koyi da ka koya wani kuma kisa zai da wuri shamsu ka shirya na shamsu ka shirya muna cikiya na yan kwashe kwana biyu ko ya ji ƙoro ne na yan kwashe ko ya ji ƙoro kwana biyu bai fita ba ban kawai da hari ban kawai muna cikin ɗan sharif ka shirya ɗan sharif ka shirya ɗan sharif ka shirya shamsu ɗan zaki ka shirya bayan ana wannan wani uba la ilaha illallah kwakwashe hada kwakwashe na da Allah har kwakwashe na san kusa sai kwakwasa ya hula mu wani yin kuma wai Allah la ilaha illallah ba wa halin bello la ilaha illallah wai ya wai wala tadiya wala tadiya wala tadiya wala tadiya wala la ilaha illallah wai ya mutu la ilaha illallah wallahi ya lau la ilaha illallah sai wanda ya ga salamu alaihi ashhadu bagari ya ga cewa da sai mai kure kwace sa wallahi tallahi dogon sami gidan da kalle ya juya baya ya ce ba shi baya wai abdulrazak ya sallah abdulrazak ya sallah alwala ba sallah ba dogon mali alwala ba sallah ba dogon mali ya gudu Musa Bela da zaɓi ɗauke kallo ga na yan kwashen can zaune ya ce a gaban sana'ai gobe ya Allah ya tabu gani shagon dogon ka shagon ma'aikon samun kurda Amin Bello Muhammad dan mutuwa gobe ya Allah ya tabu dogo jinka dogo mai tafasa shi da gidiyo ba hagon shafon yan sanda shi da fassar gobe ba don wannan an busa da kanan amdara sake bola da shi da dogon sani hakun yi sabon 25 ga zaman nan na da Allah dogon sani ya shiga rami ɗan adawa sai gidan jira suke sakamako ya zo kudawa sai gidan suna jira sakamako ya zo dogon kyahu ga ita yana cewa ɗaya fita dogo mai tafasala ya ce ɗaya fita da kuma ɗaya fita garkuwar cizo ya ce
sai wani ya rasa wani ya samu ta na da Allah Ebola an yi minti daya hadda kusan rabi Ebola bai motsa ba dogo sani bai motsa ba wallahi kudawa sun yi jagabon sun yi jagabon na rana da Allah mutum na amur ya ce wai ina na shiga ga gabar da tsakanin Abdulrazak Ebola da dogo sani garkuwar cin daga shirya wallahi ba ko shafon yan sanda ya ce tsaya ba za ta tsaya fita ba ko shafon yan sanda ya ce tsaya fita wani minti 2 da sakon hudu lokacin ba ha bari mu dora gugu wasu kuɗa kuɗi ne musa sai ku minti da za ku da hudu wallahi ka yi zaɓa ne ko an kira yana sai an zo nan da sabuwar bai kallo a jami'ar dambe wani champion shi da dambe duniya da baki ɗaya dambe gargajiya wani champion la ila ya wani wai wani kai a dara su shi hutu su taro a zagaye na biyu damban gasar motar mai girma gwanan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje an shigo damban na uku a zagaye na biyu ga yana ana damban tsakanin Ebola daga bangaren yankin kudu da shi da dogon sani kenan kan daga bangaren yankin arewa kamar yadda gani a damban na farko bagon alƙanin Bello ya cire shagon barbare na biyu kuma Shamsu dan Zaki ya cire an sharif dukkan su daga bangaren kudu aka cire su kuma arewa ta gura bisu suka fito yanzu ma hakan da ya dambe ne da ya hada kudu da arewa Ebola da shi da dogon sani gidan kandi ga dan bannan dai ana fafatawa tsakani ga nan Mustapha Kurkuda mai horarwa yana korafi bisa point da ake cewa Ebola ya fita waje shi yana ganin kuma Ebola bai fita ba an dawo Ebola na da point daya dogon sani bashi da point wannan dambe ya kare domin kuwa an doke Ebola daga cikin wannan gasa dogon sani gidan kande ya fito saboda haka ga yanan arewautawa suna ta murna a wannan gasa gashi nan dai amma shi Chairman Ɗanliti na a saurara gashi nan dai ana ta tsalle-tsalle da guje-guje da iface-iface a cikin wannan fili yanzu dai abu yana nema ya harime ana ya faɗi wasu suna bai faɗi ba tsakanin 'yan kallo gashi nan dai ana tantancewa akan wannan dambe tsakanin Abdulrazak Ebola da shi da dogon sani gidan dan kandi
yanzu dai haka ana tantancewa a ganin shin ya tabbata an samu nasara ko kuma ba a samu nasara ba. Idan ya zama da cewa kowa ya faɗa cikin su za a dawo a sake wannan dambe, amma idan ya nuna cewa a cikin su akwai wanda ya faɗi to shikenan za a ba nasara ga wanda Allah ya ba sa'a. A halin yanzu dai gashi nan jami'an mu suna cigaba da nuna muku abin da ke faruwa dangane da wannan gasa. Yanzu dai gashi nan a halin yanzu ana duba abin da yake faruwa. Shin gashi nan dai ana duba a halin yanzu. Gashi nan dai ana cigaba da dubawa shin aina nasara take. Yanzu dai ana neman matsaya dangane da wannan dambe. A wannan dambe gashi nan dai ga dogon sani ga dan kande ga Abdulrazak Ebola. Muna nan muna ci gaba da dubawa wanda Allah ya ba nasara tsakani. Abin da za ku rinka yi tsaka ji stop a tsamana yadda ake yi. A masu kallo kamar yadda kuke gani bayan da aka kara tsakanin Ebola da kuma Dogon Sani ga yadda wasa ya kasance, inda a daidai wannan lokaci an sake dawowa domin alkalin wasa da sauran masu fada aji a wurin sun yanke hukuncin cewar za a sake wasa a wannan karo domin fitar da gwani a ciki, wanda abin da ya nuna cewa duka su biyun sun faɗi, domin hoto da aka ɗauka na bidiyo ya nuna cewa Ebola ya je ƙasa, shi ma Dogon Sani ya je ƙasa domin hannunsa ya je ya shafa ƙasa. Wannan ne ya kawo cewar alƙalin wasa ko kuma mahukunta sun mayar cewar a sake karawa, inda aka ba da minti 3 domin karawa. A daidai wannan lokaci za ku iya ganin cewa Ebola ya fito fili, shi ma Dogon Sani gashi nan yana naɗe hannunsa. Ga alkalin wasa nan Shagon Amadi ya nada musu ga yawa Dogon Sani ya fito ya shirya
to ga dogon zanen da Ebola za a sake karawa a tsawon minti 3. Alƙalin wasa Shagon Amadi ya hura Abdulrazak Ebola shine da sanye da ja daga kudawa, dogon sanin gidan dan kande shine daga arewa, inda za a hura damban na minti 3. ga sunan sun sake ga sunan Ebola ya shirya, domin in kuka san tarihin Ebola a fagen wasan dambe da abu ne mai tsaho, inda kowa ya san shine kamar jagora ko kuma shugaba a fagen wasan dambe. A daidai wani lokacin sanin gidan dan kande yaro ne matashi da yake kokarin fitowa yanzu, duk inda ya buge Ebola ya tabbata cewa shi ma ya shiga sahun gwanayen 'yan dambe a ƙasar nan. Gashi nan dai kowa yana kokarin kaiwa dan uwansa kaimar duka. To gashi nan dai kowa yana kallon kowa ga Ebola nan yana tafako, sanin gidan dan kande shi ma gashi nan. To ga dai yadda wasan yake, wannan kowa yana fakon kowa har yanzu ba a kai ga kaiwa kowa duka ba. To ga dogon sanin gidan dan kande nan, to ga hina na abin ya kai ga kokawa, to ga hinan alƙalin wasa ya raba kokawar, alƙalin wasa ya raba wannan dambe. An yi minti 1 da rabi. Ebola yana cewar an tsoka nemar ido. Ga dogon sanin gidan dan kande nan shi ma Ebola yana cewa an tsoka nemar ido, amma wannan ba shi ba ne. Ko a wata shekara da ta wuce Ebola a wasansu na ƙarshe tsakaninsa da garkuwar cindo haka ya ce an tsoka nemar ido. Ga nan dai a turmi na biyu Ebola da sanin gidan dan kande sun sake baje kolinsu, ga sunan kowane na kallon kowa, wa zai fara kai wa naushi. Shi dai sanin gidan dan kande yaro ne matashi, yanzu yake tasowa a fagen wasan dambe. Shi ko Ebola tsohon zakaran dambe ne na Najeriya, kuma kowa ya san Ebola. Duk inda aka yi maganar dambe a Najeriya za a faɗi Ebola. To sanin gidan dan kande ko yaro ne, gashi nan ya kai ma duka, gashi nan yayi wa Ebola duka, ya kai wa Ebola duka, ya same shi. Ko yaya Ebola ya ji wannan duka, har yanzu Ebola ya kasa mika hannunsa gare shi. Gayi nan daman abin da ake kyauta da so, wa zai kai wa wani daushi. Ebola na tafa ko zai iya kaiwa. Dogon sanin gidan nan kande yaro ne matashi. To gayi nan dai anya Ebola ne ko da gaske. Mu yadda muka san Ebola da inda ya zo, wannan wasa ba karamin wasa ba ne, domin wasan gasar damban cin kofin gwamna ne. Saboda haka duk wani fitaccen dan wasa a Najeriya ya zo wannan wuri, kuma yana wannan wuri. Kuma wannan wasa ne wanda duk inda aka kammala shi, inda aka fitar da Ebola, watan Ebola ya fita daga wannan gata. Ga magoya bayan nan ana ta tafi. To amma wani gefe na gano John Cena a filin, ga John Cena daga yankin arewa shi ma ya zo. Ga bahagon shagon 'yan sanda nan shi ma daga bangaren arewa. Shi kuma Ebola shi ne jagoran kudawa. Su kuma gura mada na hango garkuwan cindo, wanda shi ne tsohon zakaran gasar nan, wanda a bara shi ya ci mota da aka sa domin wannan gasar. Dogon sanin gidan ɗan kande gahi na yana zagaye fili, alamar bai gaji ba. Iko Ebola gahi can shi ma a watan mai horar musu ko mai basu yawara kwarkwada, shi ma tsohon ɗan damba ne, ya gaya wa Ebola cewa ga irin abin da zai yi. To
ga nan dai an sake fitowa karo na uku, wannan shine karo na uku da za a hannan, shine karo na uku. Ga Ebola da sanin gidan ɗan kande nan, ga Ebola nan da sanin gidan ɗan kande, ga Ebola nan da sanin gidan ɗan kande. To ga alkalin wasa nan Shagon Amadi ina kokarin to ya sake cewa a dawo fage dambe tsakanin dogon sanin gidan dan kande da Ebola a kashi na uku, a kai na uku, a turmi na uku. Ko yaya wasan nan zai kasance, kowanne a karo na farko mun ga yadda ta kasance, karo na biyu mun gani, ga karo na uku. To ga dai Ebola nan koya za ta kasance. Dogon sanin gidan nan kande yaro ne matashi da yanzu ke tasowa a fagen wasan dambe. To koya za yi, kudawa fa hankalinsu ya tashi domin sarki nasu da suke gani shine sarkin dambe a kudu, watan Ebola yana nan. To gayi nan, gayi nan, to an tsaye da wasa, an tsaye, Ebola ya dawo. To gayi nan dai Ebola ya kai hari ga sanin gidan ɗan kande. To sanin gidan ɗan kande hima ya je, hima ya kai nasa, hima ya kai nasa. To gayi nan dai an sake komawa, koya za ta kasance. Har yanzu dai muna nan muna kallo, muna kuma sauraron yadda za ta iya kasancewa tsakanin Ebola da sanin gidan ɗan kande. Gayi nan dai wata mai horowa da bangaren kudawa, wata kwarkwada hankalinsa ya tashi, hankalinsa ya tashi. Gayi nan domin dai abin da ake so shi dai Ebola shine jagoran kudawa, shine sarkin damben kudawa, kuma gashi yau akwai alamar cewar za ta iya kasancewa yau in aka kashe Ebola kusan kamar an gama da kudawa ne, domin shine jagoransu. Su kuwa arewawa akwai irin su bagon 'yan sanda yana nan, akwai irin su John Cena duk suna nan, watan akwai kuma Ali Kanin Bello, duka ga su nan wayanda su ma fitattu ne wanda za a iya wannan. Su kuma a bangaren Guramada akwai garkuwan Cindo, akwai mai takwasara, dogon mai takwasara, akwai dogon kyallu, duk ga su nan. To ga nan dai har yanzu a wannan karon ba wanda ya kai wani hari, har yanzu ga nan kowanne yana kallon kowa, yana neman inda zai kai wani hari. To ga su nan ina, to ga nan dai, ga nan dai wannan wasa koya zai kasance. To ga dai, ga nan dai, wayo Allah na, Ebola ya kai amma ina bai same shi ba, Ebola ya kai hari bai same shi ba. Dogon sanin gidan ɗan da ya kare ko ya goce, shi ne ga hinan ina ta kokari, shi ma zai mayar. Ga hinan ina ta bakon Ebola, ga hinan yi ma kaimar, ga hinan yi ma ina ta kaimar, ga hinan yi ma ina ta kaimar. Shi dogon sanin ɗan kande watan alamarsa yana da ƙarfi a kafa a ƙasa, domin ƙafofin a dire suke. Shi kuma Ebola mutum ne da yake da ƙarfi a ƙirjinsa, kuma ga hinan ƙarfa. Shi kuma dogon gidan san ɗan kande yaro ne mai tsawo amma yana da kyau a ƙasa, gaɓoɓinsa sun kama ƙasa. Shi isa duk wani ayin da za a kai mar hari yana da ƙoƙarin kariya. To alƙalin wasa Shagon Amadi ya tsaye da wasan, ya tsaye da wasan domin zuwa hutu, zuwa hutu.
kace garkuwancin da ne zai fito ga garkuwancin da ne tsohon zakaran gasar ko tsakarar wanda kambun wannan gasa na cin kofin gwamna yake hannunsa shi zai kara garkuwancin da ne zai kara a wannan karo ga dambanan da za a shiga na hudu a wannan gasa tsakanin sarkin damba garkon shindo da shi da dogon ziwa daga bangaren yankin arewa yanzu zai gashi nan bayan da yan kallo suka cika wannan fili gaba daya amma da yiwuwar ba za a fara wannan damba ba dole sai an kori mutane amma ga garkon shindo nan ya riga ya shigo tsakiyar fili dogon ziwa shi ne bai shigo wannan fili ba mu sani ba sun zai shigo wannan fili ko kuma ba za a busa gaba daya a wuce da wannan waje ciyaman ɗan tana faɗa cewa ba za a yi wannan damba ba sai kowa ya koma wajen zamansa. A halin yanzu dai